mafi munin nadama da bawa zai yi, mafi munin tsayuwa da bawa zai yi a gaba ga Allah ranar alkiyama shine yayi wani aiki sai ya isa lahira ya samu babu aiki. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ce kuna so in ba ku labarin wanda yafi kowa asaran buga jiki yayi aiki. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune waɗanda ayyukan da suke a duniya ya lalace tun a duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna ganin suna kyautata aiki wadda za su amfana. Sai mutum ya tsaya a gaban Allah ya ga babu waɗannan ayyukan. Shi yasa babu wadda yayi asara a harkar addini kamar wadda yake yin abu don mutane, yayi don ya burge, ko yayi don ya bada haushi, ko yayi don wata bukatarsa ta rayuwar duniya. Duk abin da ya shiga daga cikin waɗannan yana rusa ikhlasi. Lalacewan ikhlasi shine lalacewan addininka, yin abu ba don Allah ba. Dukkan waɗannan salloli da kake yi, dukkan waɗannan azumummuka da kake yi, sadakoki da kake yi, karatun